Where's that girl? Shewa abul budu hadiya, shewa abul budu hadi. Mene so asa inda dike so Allahu kai ɗaya ne. Wayi sake yi mun ya zarce zato ganan ganin wane dan isar sanadin sa'ada na bil kullabun nufi shi ne. Wannan dadansa Allah ka kayi halittar kauni sarki ne. Salati iya buwayar silar sanadin duka sahibul kairi. Auliya asakan sahabbai da duk shirafa umatattarar sirri. Kudubul makatum a yashe wa Ahmadu Maulal kalki annuri. Gausil agawa su barhama ko ta sifa gazarci in kari. Na faɗi matul batula abinda kika yi mun na wuce gori. Jalabin mu a rayuwa umma ke kika zan waraka cikar buri. Sai ya daki da ɗan na kare cikin furci mai sanya sirruri. Hakika